A ci gaba da sauraron karar da ɗan takarar majalisar dattawa a yankin Zamfara ta Arewa na jam'iyyar APC Dr. Sani Abdullahi Shinkafi ya shigar, inda yake kalubalantar cire sunansa daga zaben fidda gwani na jam'iyyar. Lauyoyi sun gabatar da bayanansu a gaban kotu bayan sauraron hujjojin bangarorin. Alƙalin da ke jagorantar shari'ar ya ɗage zaman zuwa ranar 5 ga watan Agustan shekara ta 2026 domin ci gaba da sauraron ƙarar. Daga bisani dai lauyan mai ƙara Bello Galadi ya yi wa manema labarai bayani kan yadda shari'ar ta gudana, inda ya bayyana ƙwarin gwiwarsa na cewa gaskiya za ta yi halinta. Wanda ake ƙara na farko ya shigar da takarda yana kalubalantar ita wannan roƙo da muka gabatar gaban kotu. To shi yasa muka jawo hankalin kotu ga sashe na 7 karamin sashe na 6 na practice direction na pre-election na Federal High Court. Muka nuna ma kotu cewa to muna so mu yi amfani da wannan dama da doka ta bamu domin mu shigar da martanin mu akan wannan takarda da suka shiga jiya. Shi da kotu ta fahimce mu kuma ta ba da wannan dama. So an daga wannan shari'a din zuwa 5 ga watan 8 2026 domin gabatar da bayanai na ƙarshe. Ana sa ran kotun za ta ci gaba da sauraron shari'ar idan ta koma zama a ranar 5 ga watan Agustan shekara ta 2026. Bello Sani Maradun, labarun NTA.